ta yau maka bai da muka saba za mu tashi a inda mu kwana a jiya. Muna cikin suratul saba, za mu tashi akan aya ta 29 inda Allah ta'ala yake cewa ويقولون متى هذا الوعد ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. irin jayayya da kafiran Makka suka dinga yi akan abin da ya shafi tauhidi, kadaita Allah, abin da ya shafi imani. Kuma can bayan mun bayani cewa wannan sura ce makiya, wanda galibi a surorin Makka da yawan suna bayani ne akan abin da ya shafi tauhidi. To bayan mun ji bayani na Allah tabaraka wa ta'ala ya aiko annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kasance ga dukkan duniya mai bishara, mai gargadi, amma mafi yawan mutane ba su da imani da shi. To sai Allah ta'ala ya ce wa yaquluna, suna cewa, kai ka ce ana cewa waɗannan da ba su imani da shi, waɗannan mafi yawa a cikin jama'a suna cewa mata hadal alwa'adu, yaushe ne wato wannan lokacin tsayuwa gaba ga Allah tabaraka wa ta'ala domin hisabi. Su ba su yadda ba cewa za a tsaya, ba su yadda akwai ranar alkiyama ba, ba su yadda Allah zai hukunci tsakanin bayinsa ba. To domin su nuna rashin yardansu sai suna cewa in gaskiya ne to a gaya musu yaushe, ko a ce gobe, ko a ce sati biyu, ko wata ɗaya, ko shekara 100, su a gaya musu ranar. To al'amari na alkiyama babu wanda ya san lokacin idan ba Allah ba. Allah kaɗai shi ya san lokacin da ya tanadi wannan yini, amma babu kokonto wannan yinin kaman an yi ta ne, tabbas tana tafe, kamar yadda muka yi ta jin bayanai wajen malamai da yawa, da kuma a wannan zaman ma da aka yi ta bayanai na cewa tabbas wannan yinin tana tafe. In kuntum sadiqina, idan kuna da gaskiya, wato kamar suna cewa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da kai da mabiyanka wanda suka yi da wannan yinin, to in akwai gaskiya a tare da ku, to ku gaya mana ranar, ku ce mana rana kaza wata kaza Allah zai tsaye da alkiyama. Allah ya kare mu daga wato ainihin kafirci. Verse 29 of Surah Al-Saba. Allah the Most High is narrating the situation of the kuffar concerning the day of Qiyamah. وَيَقُولُونَ مَتَى هَذَا الْوَعْدِ. They were saying, Mata, when will come this appointment, this promise, since you promised that after our death we are going to be resurrected on the day of Qiyamah. When will this Qiyamah come? They were not asking in order to benefit or to prepare against that day. Rather, they were asking in order to express their disbelief in the coming of the Qiyamah, their rejection about the day of Qiyamah. In kuntum sadiqeen, if at all you are truthful in your claim that after our death we are going to be resurrected for the second time and be given account according to our deeds. The day of Qiyamah definitely will come as confirmed by verses of the glorious Quran and a hadith of the Prophet ﷺ, or even common sense. However, no one knows when it will come except Allah subhanahu wa ta'ala. قُلْ لَكُمْ مِيعَادُ يَوْمٍ لَا تَسْتَأْخِرُونَ عَنْهُ سَاعَةً وَلَا تَسْتَقْدِمُونَ. Allah ta'ala ya ce wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cewa gaya musu, ka ba su wato ainihin jawabi, qul lakum mi'adu yawmin,
kuna da wato ainihin mi'adi, wato wani lokaci a wani yini, kuna da wani yini la tasta'khiruna anhu sa'a, wannan yinin zai taho babu jinkiri ko da na ɗan lokaci ne kaɗan, yana tafe ba jinkiri, ba za a jinkirta shi ba za a jinkirta shi ba. Allah ta'ala kuma ya ƙara cewa wala tastaqdimu, sa'an nan kuma ba za a gabatar da shi babu jinkiri babu gabatarwa. Idan misali a ce gobe ne, to ba za a yi shi yau ba, duk surutun za ku yi ba za a matso da shi a ce to a yi shi ana gaggawa a, sa'an nan kuma ba za a ce sai jibi ba. Wannan lokacin da Allah ta'ala ya tsayar ba mai karawa ba mai rage. Inda a ce Allah ta'ala ba yana haƙuri ne da mu ba, a lokacin da suka ce lalle a kawo sa'a, Allah ta'ala sai ya kawo ta a lokacin su halaka, amma Allah ta'ala baya canza alkawarinsa. Yawan surutun kafirai da yawan rashin yardansu da jayayyansu ba zai sa Allah ta'ala ya canza lokacin da ya saka. Kamar ka ce a gaya musu wannan lokacin da Allah ya riga ya saka ba mai karawa ba mai ragewa, a dai jira lokaci. Allah ta'ala ya sa a wannan lokacin muna cikin masu rabauta. na'am فسينقل لكم ميعاد يوم لا تستأخرون عنه ساعة. For you is an appointment, or you have an appointment for a day or an hour in which لا تستأخرون عنه ساعة, that you are not going to be given respite or delayed ساعة, even for an hour or for a minute. وَلَا تَسْتَقْدِمُونَ, and you are not going to be brought forward. When the time is not due, it will not be hastened because of your silly questions. And when it comes, nothing can delay it. So there is an appointment time for the day of Qiyamah, which when it comes, nothing will stop it from occurring. وقال الذين كفروا لن نؤمن بهذا القرآن ولا بالذي بين يديه ولو ترى إذ الظالمون موقوفون عند ربهم يرجع بعضهم إلى بعض القول يقول الذين استضعفوا للذين استكبروا لولا أنتم لكنا مؤمنين. to kaga a ayar da ta gabata ba su yarda cewa za a tsaida su, saboda haka su masu kokonto ne da ja. Abu na biyu ko bayan wannan, wa qala alladhina kafaru lan nu'mina bi hadha alquran, wanda suka fara suka ce lalle ba za mu yi imani da wannan alqur'anin ba mu yarda cewa daga Allah ne ba. Ga su a can sun ce ba su yi imani da ranar ƙarshe ba, nan kuma sun nuna ba su yarda da alqur'ani ba. kaga kafirai ne tangarara, domin ai a cikin alqur'anin ake bayanin wannan tsayawa. Saboda ka abinda duk qur'ani zai gaya musu ma ba su yarda shi ba, su qur'anin ma gaba ɗaya ba sa imani da shi. wa qala allazina kafaru lan nu'mina bi hadha alquran, ba za mu yi imani da wannan alqur'anin ba. to kaga kai tsaye kenan, shi ko alqur'ani littafi ne wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya saukare ga gari duniya gaba ki da. bai kamata duk mai hankali, musamman balarabe, kuma balarabe ma na wancan zamanin wanda suke jin larabcin da kyau, bai kamata ya ji yadda Allah ta'ala ya tsara alkur'ani ya ce shi ba zai imani da alkur'ani ba, domin ya fi gaban abin da wani zai rubuta, ya wuce abin da wasu larabawa za su zauna a karan kansu su rubuta alkur'ani. duk wani masanin larabci a cikinsu idan ya ji jerin abin da Allah ta'ala ya jero mu alkur'ani, to ya san ba rubutu ne dan adam ba,
shi sa Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa la in tamatil insu wal jin ala an ya'tu bi misli hadha al-qur'an la ya'tuna bi mislihi walau kana ba'dhum li ba'dhin zahira. Allah ta'ala ya kalubalanci duniya gaba daya ba ma larabawa kadai ba, yace da aljannu mutane da aljannu da za su samu a waje guda domin su kirkiro ko su rubuta kutankwacin alkur'ani to ba za su iya ba. kaga da a ce ana so a karanta alkur'ani tun a lokacin da larabcin ke da karfi to da sai su zauna laraba a samu kamar mutum 100,000 idan sun kai haka adadinsu, sai su rubuto littafi wadda ke kama da alkur'ani sai a karanta alkur'ani, to ba za su iya ba. wadda suka ma wato gwada din a lokacin sun kasa. kuma wannan kalubalen ba wai a can lokacin bane, a koyau ne mutum ya ce a'a to ai za mu iya, to ai sai ku gwada a gani. misali shi sa qur'ani shi da kansa yake wato ainihin kare kansa da dalilan cewa wannan littafi ba daga dan adam yake ba, daga Allah yake. ko yau aka samu waɗansu suka ce za su iya rubuta alkur'ani sai ce to bismillah ku rubuto mu gani, ba za su iya ba. to sa'an nan ba ma qur'anin gaba ɗaya ba a Allah ta'ala ya ce to a kawo sura 10. am yaquluna iftara qul fa'tu bi ashri suwarin misli muftariyatin wad'u man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin. ko suna wato ainihin kokonton alkur'ani cewa annabi ne kirkiro shi wa iyazu billahi, Allah ta'ala ce to su kawo surori guda 10. kaga alkur'ani sura ne a cikinsa 114, to aka ce su kawo 10 kadai a ciki, so kasa tun a lokacin, domin ana maganar lokacin da larabcin ke da karfinsa, ba a gwamutsa shi da wasu kame-kame ba kamar yadda ake da shi yanzu. Larabcin ba kamar nada ba, su wa'incan kafiran na asali suka kasa kawo surori 10. kai balma a cikin bakar Allah ta'ala ce su kawo sura ɗaya tar, kwatankwacin abin da ke ƙur'ani ka nemi sura mafi karanci mai aya 3, su kawo sura 3, su kawo sura ɗaya. ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum والذين من قبلكم لعلكم تتقون الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وعدت للكافرين. Allah tabaraka wa ta'ala yace ya ku mutane ku bauta ma ubangijinku wanda ya halice ku da wanda ya halice wanda suke gabaninku ko wato ainihin samu jin tsoron Allah. shine wanda ya saukar muku da ruwa, shi ke rayar da ku, shi ke ba ku kaza, shi ke ba ku kaza. to sai Allah ta'ala ce to su kawo kwatankwacin sura ɗaya na alƙur'ani. idan ba za su iya ba, ƙur'ani ya ce ko ba za su iya ba, tun yana cewa in ba za su iya ba, sannan ko ba za su iya ba, to su tsoron wuta wanda an tanaye ta damun ga kafirai. saboda alama ce ta kafirci sosai, cikakken kafirci, mutum ya ƙi yadda da shashin alƙur'ani ba ma dukansa ba. mutum ya ce a wannan bangaren alƙur'ani ban yi da shi ba, to ya kafirta. tataccen kafiri ne zai faɗa ka, bare wanda zai ce duk ƙur'anin ma bai da shi ba, to wannan akwai abin da ya fi kafirci ma ya kamata a bashi. to suka ce wannan alƙur'anin ba za su yi imani da shi ba, wala billazi bayna yadayhi, sa'annan ba za su yi imani da littafin da aka saukar ba gabaninsa. kafin a saukar da alƙur'ani an samu wato littafin at-taura da linjila da zabura.
na annabi Dawud da annabi Musa da annabi Isa alaihi salatu suka ce to wa'annan ma gaba ɗaya ba mu yarda su. Kaga kafircin din su grade 1 mai matsayi ne lamba guda na ba ma Qur'anin ba, duk abin da Allah ta'ala ma ya ce ya saukar da shi ga wani annabinsa su musu da shi. To kuma a wato mizan wannan al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine yin imani da manzanni da kuma imani da littattafai a dunkule. Duk wani wanda aka ce an turo annabi ne to mu mun yi imani da shi, ko mun san sunansa ko mun sani ba. In an saukar wani littafi ko mun sani ko mun sani ba, matuƙa ya tabbata mun yi imani. To amma suka ce ba su yi imani da alkur'ani ba, ba su yi da attaura ba, ba su yi da linjila, wai ba su yi da kowane irin abin da aka saukar ba gabanin ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kamar ka ce suna cewa ne na ba mu imani da komai daga Allah ba. Musa Allah ta'ala ya ce walau tara idh zalimuna mawqufuna inda rabbihim, da dai zaka ga lokacin da Allah ta'ala ke tsaye da kafirai azzalimai a gaban wato aini wajen ubangijinsu, da zaka ga wato azzalimai an tsaye da su, wanda su ne kafiran kuwa, domin yana iya ɗaukan kafirci idan zalunci ya zo da sigan kafirci, yana kuma iya zuwa da sigan cewa zalunci na ka zalunci kanka ko zalunci wani, wadda wannan ba zai kai darajar kafirci ba. Amma wadda ake bayani a nan wato kafirai ne tangararan. Saboda me? Saboda su ne wa'annan su ta alkur'ani, saka zaluncinsu a nan ma'anarsa kafirci kai tsaye. Kamar ka ce ne to sun ce ba su yarda da alkur'ani ba, to ta hau ka ga wa'annan mutanen yadda za a yi da su gobe kiyama. Sai aka ɗauko musu wani suna wadda ke duk sunayensu ne Allah ta'ala ya ce musu azzalimai. Walau tara da za ka ga idh zalimuna azzalimai mawqufuna an tsaida su inda rabbihim gaban ubangijinsu, yarja'u ba'dhum ila ba'dil alqawl, shashi suna mai da martanin magana zuwa ga shashi, shashi na mai da martanin lafuza zuwa ga shashi. Wato an samu sabani kenan, wannan ya faɗi shi ma wancan ya faɗi, amma dukansu azzalumai ne. Sai dai a samu tayu akwai babban azzalumi, ƙanƙanin azzalumi, duk dai sunansu ɗaya. A samu wadda babba ne, a samu wanda yake shi ƙarami ne. Shashin suna mai da wato zance zuwa ga sashi, magana zuwa ga sashi. Me suke ambatawa? Ya ƙuluna suna cewa, ya ƙulun lazina surifu, waɗanda suke maraunata ne a cikinsu, masu rauni, addafu rauni ne, to masu raunin cikinsu suna cewa. Kuma galibi in aka ce mutum mai rauni, in ana maganan jama'a da yawa, galibi mabiya ne, talakawa wanda ba su da mulki, ba su da kuɗi, ba su da matsayi a cikin jama'a, to galibi su ne masu rauni. ya ƙulun lazina surifu, wa'annan masu raunin suna cewa lillazina stakbaru, suna cewa wato ainihin masu girman kai kangararru a cikinsu, shugabanni kuma su ne galibi. In ka ji istikbar galibi takabburanci, to ya fi faruwa daga wajen shugabanni waɗanda suke faɗi a ji, masu kuɗi, masu mulki, masu ilimi, masu wato sarauta. To waɗannan gobe kiyama za a samu jayayya. Masu rauni za su fuskanci wayannan kangararrun shugabanni na wannan lokacin na kafirci su ce da su, lillazina istakbaru laula antum lakunna mu'minin, da ba dan ku ba. Su wake wannan maganan? Masu rauni. Da ba dan ku manya ba, manyan banza, da ba dan ku ba da mun zamanto mu'mini. Amma fa dukan su kafirai ne, da masu raunin da masu wato ainihin kangararrun dukan su kafirai ne. Wannan ba magana ce ta musulmai ba. Musulmai wanda suke bin shugabanni na kwarai, to gobe kiyama kowa yaba ba kowa zai yi, da wanda ya bi da wanda aka bi. Amma wa'anda yake daman kafirai ne, da wanda suka bin da wanda aka bin duk kafirai ne, to sai yi wannan jayayya. To shi yasa su ma musulman ya kamata su ɗauki wato ainihin darasi. Duk wani abin da zai kai ka gobe kiyama ka la'anci shugabanka tun anan kai bara'a, ka ce baka ba shi, baka ba wannan abin da ya tirsasa maka.
domin shi ne sauƙi a wajenka. Wannan kuma ba ana nufi ne mutum ya sa shugabanni a gaba ba da aiki ba sai kullum neman laifinsu, ai sun suka yi kaza, ai su misali yanzu a Najeriya komai faru za a ce shugabanni ne, bayan mu mabiyan ma sharrin da ke hannun waɗansu ya mafi na shugabanni. To shi sa wannan jayayya tabbas za a yi shi tsakanin mabiya da waɗanda aka bi. Na'am. Wala billadhi bayna yadayhi. Those who disbelieved in Allah subhanahu wa ta'ala said, "Lan nu'mina bihadha al-Qur'an." Will never believe in this Quran. Will neither believe in this Quran. Wala billadhi bayna yadayhi. Neither those scriptures that came before it. Those scriptures that were revealed before the Quran. Quran is the book of Allah and it's true. It's direct statement of Allah subhanahu wa ta'ala. If you disbelieve in something, you must have a reason why you disbelieved in it. Their reason was simply that it was the Prophet sallallahu alaihi wasallam that invented the Quran, or it was somebody who was teaching him the Quran. Now Allah says that is simple. You are an Arab, you are equally Arab. You are eloquent, you have wisdom, you know the Lugha. Now this is a challenge. Bring forth something like unto the Quran, since you are challenging the Prophet ﷺ that he was the one who invented the Quran. That was not possible by all of the Arabs, despite their wisdom. Then Allah the Most High reduced the number by saying that فَأْتُوا بِعَشْرِ سُوَرٍ مِثْلِهِ مُفْتَرَيَاتٍ. Now out of 114 surahs of the glorious Quran, just produce only 10 of its kind, if you are truthful that it was Prophet Muhammad ﷺ that invented the Quran and it's not from Allah subhanahu wa ta'ala. And that had not been possible for them to produce. Then the challenge was even reduced to only one surah, as short as Surah Al-Kawthar, 3 verses, and that was not even possible again. Then why should you then disbelieve in the Quran? Since you say it was invented, then invent your own. They couldn't do it. Then there is no reason why they should not believe in it. وَلَا بِالَّذِي بَيْنَ يَدَيْهِ. Not only the Quran, but all these revealed scriptures, the Injil, the Torah and Zabur, we disbelieve in them. وَلَوْ تَرَى إِذِ الظَّالِمُونَ مَوْقُوفُونَ عِنْدَ رَبِّهِمْ. Allah the Most High says, if you could see on the day of Qiyamah, when the Zalimun, those who wrong themselves by disbelieving in Allah subhanahu wa ta'ala, will be brought to stand in the Rabbihim before Allah subhanahu wa ta'ala. If you could see their situation on that day, you would have seen something very, very serious. You would have concluded that, yes, those people were really in trouble, because they were going to be brought before Allah subhanahu wa ta'ala, and they will answer why they disbelieve in the Prophet ﷺ and in the Quran, and also all the scriptures that were sent before the Quran. يَرْجِعُ بَعْضُهُمْ إِلَى بَعْضٍ الْقَوْلِ. When they were brought before Allah, they will be asked, and there will be no answer, except that يَرْجِعُ بَعْضُهُمْ إِلَى بَعْضٍ الْقَوْلِ. Some of them, or they are exchanging blames between themselves. This one will say, you are the one who misled me. No, you are the one who followed me. Why did you follow me? Did I force you? I did not force you. So they will continue to be exchanging blames between themselves. Su waɗanda suka bi kamar irin wannan masu waɗanda suka yi biyayya ga manya, wato ainihin manya kafirai, suka halaka su abin shedan, za su ce wato za su yi baran-baran da su, za su yi ba mu ba ku lokacin sun ga azaba. Duk wani abin da yake tsakaninsu
na girmamawa wanda aka yi a duniya ya yanke. To su irin wancan yanayin na bakara to shine irin wannan yanayin na saba, cewa ba wani alaka yanzu, kowa ya fito karara yana la'antar dan uwansa. ana nusaradnakum anil huda ba da ja'akum, mu ne muka hana ku bin shari'a bayan ga shari'a zo muku karara. Bin Allah, wane ne za a ce bi Allah ya ki bin Allah? Wane ne za a ce Qur'ani gaskiya ne yaki? Wane ne za a ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gaskiya ne yaki? Ka ji fa, bayan da su suka ingiza su, amma yanzu sun kauce. Kisa idan ka yadda ka bi wani a nan duniya wajen halaka, to gobe kiyama ba zai taimake ka ba. Hasali ba a kin maganganu da zai gaya maka, sai ya fusatar da kai akan ma azabar da kake ci. Bal kuntum mujrimin, suka ce a ku daman makwaranta ne, masu laifi ne, ku mujrimai ne daman, ba mu ne muka mujrimin da ku, a ku daman asalin ku mutanen banza ne, masu barna ne ku, kafirai ne ku. To kaga wannan bayani zai fito daga wajen manyan da aka bi, to tun daga nan mutum zai maganin kai da dai wani wanda zai halaka shi. Da zaran kaga halaka a tare da wani, to ka kauce, domin gobe kiyama zai Allah wadare da kai, ba zai taimake ka ba, kuma zai gaya maka irin wa'annan ba'ayin maganganu wanda ba za su yi amfani ba. Duk da abin da ya faɗa gaskiya ne, to amma ya fidda kansa. Allah ya tsare mu. Na. As if they were thinking that they have defeated them. Now those who were arrogant are speaking. قال الذين استكبروا للذين استضعفوا. The leaders, the influential ones who misled the weak ones and oppressed them through disbelieving in Allah and His Messenger sallallahu alaihi wasallam, said unto those who were weak, أَنَحْنُ صَدَدْنَاكُمْ عَنِ الْهُدَى. Were we those who avert you, who stop you, or who deny you from believing in the truth? بَعْدَ إِذْ جَاءَكُمْ. After all, it came to you, it manifests to you that it was true. Why would those who force you? They do stop you, they do engage some forces or security that stop you from believing in Allah subhanahu wa ta'ala and His Messenger? No, you are telling lie against us. We reject your statement that we are those who made you astray. بَلْ كُنْتُمْ مُجْرِمِينَ. Rather, you were criminals. It was your choice to disbelieve in Allah subhanahu wa ta'ala. That's why you disbelieve in, not any as a result of any of our handiwork. Therefore, you were criminals. You chose to disbelieve. Now you are disbelievers. Get ready to take the consequence of your action. In Surah Al-Baqarah, Allah subhanahu wa ta'ala mentioned how those who follow leaders blindly, will dissociate, how the leaders will dissociate themselves from them. Allah subhanahu wa ta'ala says, إِذْ تَبَرَّأَ الَّذِينَ اتَّبَعُوا مِنَ الَّذِينَ اتُّبِعُوا تَبَرَّأَ الَّذِينَ اتَّبَعُوا مِنَ الَّذِينَ اتُّبِعُوا. When those who were obeyed will dissociate themselves and exonerate themselves from those who follow them, who obey them in disobedience to Allah subhanahu wa ta'ala. وَرَأَوْا الْعَذَابَ فَتَقَطَّعَتْ بِهِمُ الْأَسْبَابُ. When they see Allah's punishment clearly, then all relationship between them are cut off. No relationship at all between them. So the same thing here. Now you are the people who choose to be criminals. That's why you are criminals. Therefore, get ready to receive the consequence of your action. وقال الذين استضعفوا للذين استكبروا بل مكر الليل والنهار إذ تأمروننا أن نكفر بالله ونجعل له أندادا وأسروا الندامة لما رأوا العذاب وجعلنا الأغلال في أعناق الذين كفروا
هل يجزون إلا ما كانوا يعملون. haka ka san waɗanda suka so yin magana su ne masu rauni, domin suna ganin su aka cuta. A nan an danne su, sun dannu sun bi, a can kuma gashi ba su yi nasara ba. Saka su suka fi cancantan su yi magana, su suka so ma cewa ga manya ku ka jawo mana wannan, to su ma manyan suka mai da martani suka ce a ku ka jawo kanku, mu muka hana ku. To har yanzu masu rauni za su sake mai da martani. Duk wannan mai da martani bai amfani gaban Allah, dukkan su za a koma su a wutan jahannama. shi sa Allah tabaraka wa ta'ala ne yace wa qala alladhina studifu lil ladina istakbaru, wayannan masu raunin mabiya su ga shugabannin su kafirai, a'a bal makarul layli wan nahar, ai makircin da kuka dinga yi dare da rana da kuka ce mana ba ku ne mana, ba gaskiya kuka faɗa ba. a'a gaskiyar magana shine kun sa mu gaba da dare da rana cewa sai mun bi abin da kuke so. Kafircin nan dai sai mun yi, domin magana a nan akan kafirci, to kuma yana iya ɗaukan saɓon Allah ma, wadda ta yi hukuncin ba zai kai wannan tsanani ba, amma shi ma idan Allah bai yafe ba shi ma abu ne na bayani. cewa kullum mutum ya nemi gaskiya ya bi, kare bi abinda Allah ya halatta wajen saba wa shi mahalicci. ce a ni ba zan yi wannan ba, wannan shi ne daidai. Kai ko da uba ne da 'ya'ya, in abin ya kai ga zai kai ga shirka, to Allah ta'ala ya yi iyaka, ba za ka bi su wajen shirka ba, za ka tsaya ka ce a wannan an shiga haƙƙin Allah, domin idan ka bari ka shiga to gobe kiyama za a irin wannan jayayyar. Allah ta'ala ya ce wa qala alladhina stud'ifu lil ladhina istakbaru, lalle wa'annan masu raunin suka gaya wato ainihin shugabanninsu masu girman kai masu barna, bal a'a makarul laili wan nahari, wato ainihin makircin da kuke yi da yini da dare da yini, amuruna na a lokacin da kuke umurtar mu an nakfura billahi, cewa mu kafirce ma Allah, wa naj'alahu andada, sa'annan mu sa ma Allah tabaraka wa ta'ala abokin tarayya. Ku kuka matsa mana, kuka jawo mana wannan, domin daman wannan jayayyan to za a yi shi kamar da ya gabata cewa a bakara za a yi wannan jayayyan. Su masu rauni da su la'anci shugabannin su ya kuka jawo mana, har ma su ce da zan samu daman dawowa da za su dawo duniya, su wa'anda suka yi rauni din nan suka bi, da a ba su dama, to ba za su bi su ba. law anna lana karatan fanatabarra'a minkum kama tabarra'u minna kadhalika yurihimullahu a'malahum hasaratin alaihim wa ma hum bikharijin minan nar. za su da za a ba mu damar mu dawo duniya, ai wancan da kuka mana ba zata, to in Allah ya maida mu duniya ba za mu bi ku ba, za mu ki, kamar yadda dukkan yadda za ku yi da mu ba za mu yadda mu bi ku ba. To amma wannan bayanin ba zai amfani ba, da su waɗanda suka bi da wanda aka bi duk wuta za su shiga, ba za su fita daga cikin wutan jahannama, wa ma hum bi kharijin min nari, Allah ba zai fidda su ba, za su dawo a cikin wutan jahannama. To wannan darasi ne babba na kada mutum ya bi wani domin neman yardan dan adam ka saba ma ubangijinka, kuma darasi ne kada ka bi son zuciyanka ba wani ba yanzu. Ai kaga wani yana gefe guda ne, a zuciyanka shi ma yana umurtanka wani lokaci kafirci, wani lokaci fasikanci, wani lokaci sabo na kaba'iri, wani lokaci karamin zunubi, to karka bi shi, domin idan ka bi shi gobe kiyama za ka halaka. Kamar ana cewa ne kada ku yadda duk wani abu wadda ba Allah ba ya sa ka saba ma Allah, da zaran ka ga abin da zai hana ka bin Allah to sai ka ce a'a, domin wannan abin kowaye shi ba ya kwatan ka gobe kiyama, za ku yi irin wannan baran-baran a gaban Allah da shi, kuma wannan bai hana shigan kowannen su cikin wutan jahannama, da wanda ya bin da wanda aka bi. wa asawar nadamata lamma rawul azab, suka doge wajen yin nadama yayin da suka ga wato ainihin azaban Allah, wato nadaman
wato wanda yake yana bin junansa ba wani yankewa. Nadama ne bisa nadaman karuwa yake, domin nadaman da zai amfane ka shine nadaman da zai amfani. Misali yanzu ka ce ka ai da na sani da na halarci sallan tarawih jiya a unguwanmu, da na je sallan tarawih, to baka samu ka je ba. To tunda kana raye kana da damar yin tarawih daga yanzu har Ramadan ta kare, la'alla ka samu ka biya wannan wanda kai nadama. To nadaman da babu wani amfani shine ba ka da wanda ran zaka wanta tarawih an kare, an dauki ranka a lokacin shikenan. Misali kenan na abin da ba farilla ba, bare abin da za a ce farilla, bare a ce mutum ya yi kafirci. Me yasa kafirci ya fi muni a cikin wannan bayanan shine shi kafiri da wama zai autan jama'a ba fita, bare ta fita ba abada. To ka ga nadaman kullum zai yi ta yana cikin wutan jahannama, ba ran da ba zai nadama ba, ko ba ran da wutan za ta kare, ko ba ran da za a ce ya fita. To Allah ya raba mana irin wannan dama. Lokacin da suka yi azaban Allah, waje alnal aglala fi anaqihi, Allah ta'ala ce muka sanya wato ainihin sarƙa a wuyayinsu, an ɗaɗɗaura wuyoyinsu, wannan ɗaura wannan, wannan ɗaura wannan. Allazina kafaru, wa'anda suka kafirci. Kaga wannan ke tabbatar da wancan zancen na azzalimuna kafirai ne. Wa'annan kafiran wuyansu gashi nan an ɗaure shi, kamar yadda zaka ce an kama bayi an ɗaɗɗaure su, ko hannunsu ko kafansu ko wuyansu. To ɗauri a wuya ya fi muni, din ɗauri a hannu ko ankwa ko a kafa da ɗan sauki, amma duk lokacin da aka ce an ɗaura wuyan mutum, to ai ba wanda zai ji. To ga sunan da sarƙa daban-daban kala-kala na wuta na azaba a wuyayinsu. Allah ta'ala ya ce hal yujzauna illa ma kanu ya'malun, shin a saka musu face bisa abin da suka aikata? Bi ma'ana wannan sakamakon dalili ne na ayyukan da suka yi, wannan sakamakon ya yi daidai da su suka jawo kansu wannan, ba mu sakanya masu face irin abin da suka aikata. Abin da suka aikata shi ya ja muku wannan sakamakon. Shi yasa shi wanda ya mori duniya ko yake jin ya mori duniya na 'yan shekaru kaɗan da zai a duniya, shekara 100 ko 200, idan ya ga azaban Allah cewa zai shekara biliyan, to ya san ya yi asaran kansa, ya yi kasuwancin da bai taɓa yin riba ba ce. To shi tun daga nan mutum ya dinga jawa kansa linzami, yana ba wa kansa qiyamul laili, domin wannan yinin wanda duk ya tafi ba da sa'a ba ya shiga uku. Allah ya tsare. Na'am. وقال الذين استضعفوا للذين استكبروا, those who were weak or were made weak or were oppressed would say unto those who were arrogant, meaning their leaders, بل مكر الليل والنهار. Of course, you did not force us, you did not bring any security man to force us to disbelieve in Allah and His Messenger, but either directly or indirectly you would have done so. Through what? Makrul layli wan nahar, the plot of the day and night, conspiracy of the day and night. You conspire in this direction, you conspire in the other direction, until in the end we succumb to your conspiracy, therefore we disbelieve in Allah subhanahu wa ta'ala. All this they are saying is not going to save them. They were disbelievers in Allah subhanahu wa ta'ala. All this they are blame games. In the end, Allah the Most High will take them to hellfire. In Surah Al-Baqarah still, those who follow blindly their leaders or their scholars or their imams, after having been condemned by Allah subhanahu wa ta'ala, they will say, they will lament and say, لَوْ أَنَّ لَنَا كَرَّةً فَنَتَبَرَّأَ مِنْهُمْ كَمَا تَبَرَّأُوا مِنَّا. If we could have an opportunity to go back to life of the world, we would have dissociated ourselves from them as they have dissociated themselves from us today. So they were just lamenting, regretting of what they did, and there is no time for them to make a redress.
Bal makrul layli wan nahar. It was the conspiracy of the day and night which you engaged into in order to deceive us. That was what made us kuffar. إِذْ تَأْمُرُونَنَا أَن نَكْفُرَ بِاللَّهِ. When you are commanding us to disbelieve in Allah subhanahu wa ta'ala, وَنَجْعَلَ لَهُ أَنْدَادًا, and in addition to attribute partners unto Allah subhanahu wa ta'ala in worship. Yes, Allah deserves to be worshipped, so also these our idols deserve to be worshipped. So Allah cannot just be worshipped alone. Rather, there must be andad, some other equivalents that should be worshipped along with Allah subhanahu wa ta'ala. In the end, all these their arguments, all these their blame games will not benefit them. وَأَسَرُّ النَّدَامَةَ لَمَّا رَأُوا الْعَذَابِ. Then they confide regret. They hide regret in their minds. When they see Allah's punishment, they continue regretting inwardly. Each of them will be regretting inwardly for being a leader in error. The others for following their leaders in disbelief, in error, and then they disbelieve in Allah subhanahu wa ta'ala. They will regret their action when the regret will never be of benefit to any of them. وَجَعَلْنَا الْأَغْلَالَ فِي أَعْنَاقِ الَّذِينَ كَفَرُوا. They will be gathered inside hellfire. Not only the severe punishment of the hellfire is not enough for them. Allah the Most High in addition says, وَجَعَلْنَا الْأَغْلَالَ. We put shackles فِي أَعْنَاقِ الَّذِينَ كَفَرُوا, in the necks of those who disbelieve. Consider yourself now if you have any neck pain and you can't even turn either left or right or up and down, and imagine the trouble you are going to engage in or to be exposed to by just mere neck pain of an hour or a day or a week. But this is perpetual shackles that Allah subhanahu wa ta'ala put in their necks. What a terrible punishment. May Allah the Most High protect us from such punishment. وَجَعَلْنَا الْأَغْلَالَ فِي أَعْنَاقِ الَّذِينَ كَفَرُوا. We put shackles in the necks of those who disbelieve. So in this verse, Allah is clearly saying that they were disbelievers. Allah said, الَّذِينَ اسْتُضْعِفُوا. Recompense except مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ, except what they used to do, meaning there will be no punishment other than this punishment mentioned by Allah subhanahu wa ta'ala against those who disbelieve in Allah subhanahu wa ta'ala, either through plot of anybody, either through somebody's conspiracy, either they happen to be the leaders in disbelief, therefore others follow them in disbelieving in Allah the Most High. وَمَا أَرْسَلْنَا فِي قَرْيَةٍ مِّن نَذِيرٍ إِلَّا قَالَ مُتْرَفُوهَا إِنَّا بِمَا أُرْسِلْتُمْ بِهِ كَافِرُونَ. Na'am, masu mulki, masu dukiya, masu ilimi, masu matsayi a cikin jama'a, saboda shaidan kan hura su suka cewa su suka ba mu kansu wayannan matsayin, sai ya zamanto nisantan Allahnsu ya fi na kowa. Allah ta'ala ce wa ma arsalna fi qaryatin, ba mu yi aike ba zuwa ga wata alƙarya, wato mu tura manzo ya je gargadi ga wani alƙaryan, min nazirin, wato wani mai gargadi kamar manzo a tura shi ga alƙarya, wasu jama'a a gaya musu Allah, a gaya musu imani, a gaya musu alƙiyama, a gaya musu ƙaddara, a gaya musu mala'iku, illa qala mutrafuha, face mani'imanta wa'anda aka wa ni'ima a cikinsu, wanda Allah ta'ala ya ni'imta ya ba su wani matsayi na musamman na daban, face su wa'annan mutrafuwa sun ƙi bin wannan annabin. Me suke cewa? Inna bima ursiltum bihi kafirun. Sai su ce ma wa'annan annabawan da aka turo, mu dai bisa abin da aka aiko ku da shi kafirai ne, ba za mu yadda ba, ba mu yadda ba. To shi sa yawan ni'ima wani lokaci yana sa mutum, matukar ba Allah ne ta'ala ya ganar da shi ba, ya sa ya butulci, ya dinga ganin ya fi kowa, ya dinga ɗagawa. Idan ka duba da yawa cikin jama'a wanda suke ɗagawa da shi za ka samu su ne wanda Allah ta'ala ya wa ni'ima,
su za su fi yawan barna, yawan kin bin dokoki, yawan jawo matsaloli wa al'umma, saboda su suna jin su wata tsiya ce. To shi sa Allah ta'ala ya ba da wannan labari na haka abin yake. Ga ni'ima an yi musu, su ya kamata a ce sun fi kowa gane matsayin Allah tabaraka wa ta'ala da mai godiya, a yayin da wani baya da abin da zai ci, wani ya mallaki abin da zai ci da mutum miliyan 1 a shekara 10 yana da shi kadai. To kaga irin wannan ya kamata idan ana jin tsoron Allah ɗaya ji tsoron Allah sau 100, saboda shi an mai bai wanda ba awa wani ba. To ni'ima wani lokaci takan koma wato hasara ga mutum, kuma ni'imomin nan suna da yawa. Akwai ni'imar lafiya, ni'imar dukiya, mulki, ilimi, yaya, duka ni'imomi ne. Kisa idan Allah ta'ala ya ni'imce ka da wani ni'ima, to ka zanto mai yawan godiya. Wannan ni'iman ta ƙara ma imani, ta ƙara ma kusantan Allah, sai ka mori biyu. A duniya amma ni'ima, a lahira an kira sunanka kafin ma a kira wa'anda ba su da ni'ima. Domin hanyoyin da mai ni'ima zai shiga aljanna suna da yawa, wadda ma ba da ni'iman ba zai samu ba. Misali, wadda yake da dukiya ba da zakka, kai baka bayar ba za a rubuta ma ladan zakka ba, sai dai Allah ya so. Ya je umra a cikin watan Ramadan, an rubuta mai ya samu ladan hajji da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kai kana nan ko hanyar airport baka sani ba, kaga ba za a rubuta maka ba. Ni'ima ce Allah ya bashi, ya tara mutum 1000 ya ce a ba kowa 1000, kaga kai ba za ka iya ba. Wannan ni'ima ce za a rubuta mashi. To shi sa wa'anda Allah ya wa ni'ima su suka fi samun damammaki na samun yardan Allah cikin sauki. Ko kuma an baka mulki, ka rike amanan jama'a, duk abin da aka baka nasu ka tabbata ya isa gare su, to za a baka ladan su gabaki daya. Wanda yake mabiyi ne shi kaga ba zai samu wannan ba. An ce ka masu kwalta, ka tabbata ka yi. An ce a musu rijiyar burtsatse na ruwa, ka je ka yi. Wanda bai zai samu wannan ladan ba. Shi sa wadda aka wa ni'ima galibi hanyoyin samun ɗaukakansu a lahira an riga an buɗe musu ita, amma su kullum ake kuka da su. Duk idan ƙur'ani ya faɗa ko ka gane ko ba gane ba, haka abin yake. Kaga anan Allah ta'ala cewa mutrafuwa, wa'idda aka wa ni'ima a cikin su, ga abin da suka ce inna bima ursiltum bihi kafirun, mu dai abin da aka turo ku da shi, aka turo ka da shi ya kai wannan annabi, mun kafirce mishi, ba za mu yadda ba. Allah tabaraka wa ta'ala ya tsare mana imanin. Allah the Most High said that we had not sent to any city min nadhirin a prophet, a warner, illa qala mutrafuha inna bima ursiltum bihi kafirun, except that the affluent will say to that messenger that we were disbelievers in what you were sent with. Meaning, all the messengers sent by Allah subhanahu wa ta'ala were challenged by those who were the leaders. And the main obstacle against the da'wah of every messenger sent by Allah subhanahu wa ta'ala were the affluent, those who were enjoying, the opinion leaders, the influential ones, the leaders, those who were rich, those who have connection, and so on. These were the people given opportunity by Allah subhanahu wa ta'ala to enter paradise without any difficulty, because so many ways were made open for them in order to earn mighty reward. Consider someone who is a leader. The resources of a particular state, of a country, is in his hand, and he utilized that resource in order to better up the life of his subjects by providing quality health care to them, education, roads, and others as they enjoy
Allah subhanahu wa ta'ala will record reward for him against each of them. How can you imagine the amount of reward a president of a country or a governor who has been righteous and doing what he is expected to do? How could you imagine the reward he's going to earn from Allah subhanahu wa ta'ala? Therefore, he has good chance of earning paradise. So also, he who is rich, he has an opportunity to give out zakat, which is compulsory, and also give a voluntary sadaqah to feed as many as possible, to assist as many as possible. But most of the time, those people who become obstacle to da'wah of the messengers of Allah subhanahu wa ta'ala and preachers at any given point in time are those who have been given this opportunity to enter paradise, but they reject through what? Becoming obstacle to the da'wah of the messengers of Allah subhanahu wa ta'ala. Mutrafuha, the affluent ones, those who are enjoying, they will be saying, no, we disbelieve in what you have been sent with. We reject you and we will never believe in you. Then if the leaders say, no, we disbelieve, what more of the weak ones? They were just following. Therefore, the weak ones will say, no, wherever my oga, they, now there I day. That is his own. Or wherever my president or my governor is, that's where I am. Therefore, they have been already conquered by the opinion being held by their leaders or by those whom they are following. May Allah the Most High guide us aright and follow the right path. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Now, the question asked by the brother is on issue of zakat, whether it is a condition that when giving zakat you must inform the person you are giving that this money is zakat money, or you can just give him, your intention. The answer to this question is that it is not a condition that you must inform an individual. You can just give him and keep quiet. Allah knows that it is zakat you are giving him. However, sometimes it is good for one to mention it, because maybe sometimes people do not even know that one possesses any amount that he can be able to feed himself, let alone even giving out zakat. Therefore, by giving that zakat and mentioning it is zakat, then he's out of a blame from people. And also, sometimes, if it is not zakat that is compulsory, giving it hidden is better, so that it will save an individual from riya. Wallahu alam. Malam, mene hukuncin mutumin da ya yi fada a lokacin aikin haji, amma daga baya ya yi istighfari a ƙarshe? To ai wannan istighfari daban ne. Aikin haji ba a son mutum wato ainihin ya yi jayayya ma balle fada, jayayya ma ba a yi. Allah ta'ala ya hana kai jayayya ma, jayayin da ba da ma'ana balle ka kai duka. Ko da ke yanzu abin yana gyaruwa, amma mu Najeriya za ka samu tun daga nan Abuja za ga wani yana kai wani dambe, kaga abu bai ba ai. Allah ta'ala ya ce alhaji ashurun ma'lumat faman farada fihin alhajja fala rafasa wala fusuqa wala jidala fil hajj wa ma taf'alu min khairin ya'lamuhu Allah wa tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa wattaquni ya ulil albab. Babu fada, ba jayayya, ba fasikanci, duk abin da ake yi duk mutum ba zai ba in yana so ya samu haji mabrur. To misali idan ya je wannan sai bayan ya dawo gida ya zo ya ce kuma ya tuba, ai dama an riga an dauki a rekod din aiki, wannan hajin ka dawo baka yi mabrur ba, Allah zai karɓi tubanka amma ba aikin hajin ba. Ta yi to mutum ya ce ya yi a can kuma ya tuba a can, to da sauƙi a nan ya laifin a nan ya tuba. Amma ta yi bayan ya dawo gida an riga an ɗauki rekod an tafi da shi, ga tuban da ya ana fatan tuba, amma aikin hajin da ake ƙoƙarin a samu mabrur ta yi ba a same shi ba. Shi sa idan mutum zai aikin haji ya yi wa kansa tukunna abin nan faɗa na abubuwa da yawa da zai tsallake in ya je can, ko da ko an zalunce shi ya haƙuri, bari ma lokacin ba zalunci bane aka mashi, wani abu ne kawai na ɗan adam ya so ma hayaniya. In banda hajjin Najeriya ga mutum ya so masa taya a kwaltan Makka saboda kada yana so ya dawo gida, yana tunanin iyalinsa.
haka irin wannan matsaloli ne wanda ka iya bata mutum aiki. Aikin haji ana so mutum ya je ya miƙa kansa ga Allah gaba ɗaya, ya zanto bawan Allah sosai, to sai a bashi haji mabrur, sai dawo garinsu kamar bai taɓa yin zunubi ba. Allah ya samu dace. What is the position of someone who engaged in fighting during Hajj activity? Fighting, even if in Nigeria, let alone in Mecca, in the Holy Land, fighting is not allowed in Islam. An intending pilgrim is expected to target what is known as Hajj al-Mabrur, a complete and perfect Hajj, which the Prophet ﷺ said that has no other reward except paradise. And Allah subhanahu wa ta'ala says in the glorious Quran, فَمَنْ فَرَضَ فِيهِنَّ الْحَجَّ فَلَا رَفَثَ وَلَا فُسُوقَ وَلَا جِدَالَ فِي الْحَجِّ. Even argument is forbidden during Hajj. Argument is forbidden. What more of exchanging blow? What more of abusing one another in the Holy Land, or engaging in protest, blocking road, and maybe you happen to be the gang leader during Hajj. All these are things that render the reward of a Hajj gone completely. However, if one repents, maybe right from there or after coming back, if it is after coming back he realized that record has been made, has been taken, now he is making repent. If Allah subhanahu wa ta'ala likes, he may forgive him, but that record has been taken. If it was there, he repents. Still, if Allah the Most High wishes, Allah may forgive him, but he has indeed done something very, very wrong. May Allah subhanahu wa ta'ala save all of us. Da ƙarshe na neman addu'a cewa matansa tana da juna biyu ta kusa haihuwa. Allah ya sauke ta lafiya. Amin.